Bari ba da fura kake da nono koko hanta da sabon jini. Ƙarya ba ta kamar gaskiya. Oyoyo Dr. Emmanuel a APC muna tsintsiya. In dai kaga zara ko ina ne to kaga wata da haske kusa. Ba sauran tambaya ta sallah in dai goshi da sauran ƙasa. Kowa ya yi harramar sukuni domin kuwa lokaci ya kusa. Ga Bola Tinubu ga Ema jirgin ɗibar mu du 'yan ƙasa. Tafiya da bani da daɗin gani. Wannan shi ne haɗin arziki babban tanki da kayan ruwa. Noma kiwo gari ya yi kyau kowa na taimakon 'yan uwa. Adalcin Dr. Ema ya zazzaga Adama wace kainuwa. Ga Khalil Sajo a gefensa lallai za a yi wa gari ganuwa. Hanta ba ta rabo da jini. Ema na alfahar da Bola don halayyarsu ta zam ɗaya. Bola na alfahar da Ema PDP na ƙasan tsintsiya.